Labarin wani matashi wanda ya ga aljanu ido da ido. Labarin wani mutum mai suna Sabi'u. Sabi'u dai ya kasance mutum mai matuƙar tsoro, inda a garin wannan tsoron nashi ya je ya gano aljani ido da ido. Shi dai ya kasance mutum ne mai matuƙar son shiga daji, inda yake yin yawo sosai a cikin daji. Wata rana ma har ta kai ga ya kwana a cikin dajin. Akan yi mai faɗa akan cewa ya daina kwana a cikin daji, amma saboda rashin jin shi, in dai zai tafi yakan sanar da mutane cewa gashi nan zai tafi daji, inda akwai wanda zai raka sa ya zo su tafi tare, amma mutane sukan mai shiru. Wata rana dai aka zo aka tar da shi a cikin wani mummunan hali, wanda aka same shi a firgice. An zo an same shi gabaki ɗayan shi a firgice yake, kamanninsa sun canza gabaki ɗaya, inda ya firgice ya tsomare, sannan kuma ya yi wani kala yadda ka san tamkar aljani ya shiga jikinsa. Sai aka taɓa sa aka ce ka gaya mana me yake faruwa, sai ya shiru. Aka ƙara taɓa sa aka ce ka gaya mana me yake faruwa, sai ya shiru. Sai aka ga kawai ya fashe da kuka yana cewa wallahi su ne suka kama ni, suka shiga jikina, suka shigar da ni wani guri wanda ban taɓa sanin shi ba a cikin daji. Sai aka ce mai suwaye, sai ya ce shi kwata-kwata bai san su ba, amma dai ya ga sun fito daga cikin daji da wasu kalar halittu a fuska na jikinsu. Sai aka ce da shi to yanzu me yake faruwa, daga ina yanzu ka dawo? Sai ya ce shi ma yanzu bai san wa ya dawo da shi gida ba, kawai ya farka ne ya tar da shi a cikin gida. Sai aka ce mai to yanzu a ina za mu je mu samu wannan mutanen? Sai ya ce shi dai gaskiya bai san inda za su samu mutanen ba. Sai aka ce to ya bada labarin abin da ya faru a cikin daji. Daga nan fa zai hau ba su labari kenan. Sai aka ji wata murya tana cewa ka bada duk abin da ka gani, kada ka canja wani labari ko kuma wani abu da ka gani ko ɗaya. Daga nan fa ya ƙara razana, jikinsa ya hau karkarwa, inda yake cewa kun gani ko, kun gani ko, ba na so wani abu ya zo ya takura wa rayuwata, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba zan sake shiga daji ba. Sai aka ce kwantar da hankalinka, yanzu dai ka gaya mana abin da yake faruwa da kai. Sai ya ce da su dama tun ba yau ba ina ganin wayannan abubuwan da suke min magana, amma ban taɓa yi musu magana ba. Sai yau dai na ce yau dai dole sai na yi musu magana. Ai kuwa haka aka yi. Kwanaki ma na taɓa yunƙurin yi musu magana, amma wata zuciya ta hana ni, sai na ƙi yi musu magana. Ya ce shekaran jiya ma na gansu, amma zan yi musu magana kenan, sai wata zuciya ta ce kada ka yi musu magana, su za su fara yi ma magana. Sai suka ce min wa ya shigo da ni wannan dajin? Sai ban musu magana ba. Sai suka ce to kai sauri ka fita, kar ka ƙara shigowa wannan dajin, amma ban ji gargaɗin da suka yi mini ba. Yau na tashi da safe sai na ga cewa ni dai gaskiya ba abin da nake so kamar in je in yi magana da wayannan wanda suka yi min magana jiya da daddare a cikin wannan daji. Amma fa kafin haka zuciyata bayan na tashi daga bacci na ji tana bubbugawa sosai da sosai, amma fa bayan haka sai na sami ƙwarin gwiwa in je in yi musu magana. Bayan na tashi na shiga cikin daji, na yi ƙololuwa inda ma ban taɓa shiga ba. Na shiga na yi ta tafiya, ni kaina ban san inda zan je ba, inda duk inda na ga wani guri wanda ban yarda da shi ba sai na shiga, ko kuma na ga wani kogo a saman rami sai na hau na tabbatar babu komai a gurin, sannan nakan fito in kyale shi. Can da na nisa a cikin daji, yamma ta yi, sai na ji wata mace tana cewa a taimake ni. Tun dai ina jin abin sama-sama har ta kai ga na fara jin abin a kusa da ni. Sai na dudduba bayana da gabana ban ga komai ba. Bacin na ɗan ƙara tafiya kaɗan, sai na ga wata mace tana gudu, amma wasu munanan halittu suna binta a baya, suna ta gudu a cikin daji. Ita kanta macen bata san inda za ta ba, kawai gudu take. Sai can na bullo ta gabanta nake cewa ta zo in taimake ta. Ashe ban sani ba, gabaki ɗaya tarko suka min da wannan mace, inda na zo tana riƙe ni ta zama wata mummunar halitta. Suka riƙe ni suka gani gun sarkinsu, sun gana min azaba sosai da sosai, inda suka ce min kwanaki mun maka gargaɗi akan ka daina shigowa cikin dajin nan, amma baka ji ba, to kuma yanzu zaka anshi hukuncin da zamu ma. Inda ni dai ba abin da nake ce musu sama da ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba zan ƙara yi ba. Suna cewa kai dai kai mana shiru kawai, dole yau ka ɗanɗana kuɗarka a cikin wannan daji. Inda suka sani a cikin wani ɗaki mai matuƙar duhu, inda ko hannuna na ɗaga ba na iya gane shi. Inda ina cikin lalibi ne sai na kunna wata fitila da ƙyar da maƙyarƙyata. Ina buɗe wani akwati wanda na ga kamar ana ajiya a cikinsa. Nan fa na gamu da wani ƙaton ƙwarangwal wanda kamar na mutum ne, amma sun ɗaure shi a cikin wannan abin har ya mutu, sannan kuma suka rufe sa
ciki tamkar an yi wata babbar ajiya a ciki. Na tsorata matuƙa sannan kuma na razana inda nake ciwo a cikin zuciyata. Yanzu ni ma haka za su yi min? Bayan gari ya waye inda na leƙo waje ban ga kowa ba a cikin wannan gidan, inda na ƙara fitowa har waje ban ga kowa ba sai na fara tafiya a hankali a cikin dajin inda in shigo har inda garin mu yake. Inda na yi sauri ina cikin gudu a cikin daji kawai na ga wata ƙatuwar halitta a sama na za ta ɗauke ni sama, inda na tsugunna ita kuma ta wuce. Da ƙyar ina ta gudu har na shigo cikin wata tsohuwar bukka da na gani a cikin daji ta wani tsoho, inda na roƙe shi na ce ya taimaka min, wasu munanan halittu ne suke takura min. Inda ya ce, kai waye, wa ya shigo da kai wannan dajin wanda yake cike da mugayen halittu a cikinsa? Inda na ba shi labarin duk abin da yake faruwa. Ya ce min, ai ka yi kuskure, matuƙar kuskure da ka taka ƙafarka ka shigo cikin wannan daji. Inda ya gargaɗe ni da cewa in ka samu ka kuɓuta daga sharrin wa'innan aljanu, kada ka sake yunƙurin shigowa cikin wannan dajin don suna da hatsari matuƙa. Shi ma da ƙyar ya samu ya kuɓuta daga sharrinsu, amma yanzu Allah ya taimake shi ya fita daga cikin sharrinsu. Dattijon ya bani abinci na ci, har na ci na ƙoshi, inda ya ce da ni ka kwanta zuwa gobe da safe sai mu san yadda za a yi ka fita daga cikin wannan daji. Inda ya ce ɗan wani gari ne kai? Sai na ce da shi ina garin da yake kusa da wannan dajin. Dattijon ya ce da ni nan mayarwa kake? Sai na ce da shi inda ya ce da ni wannan garin gaskiya yana cike da mugayen halittu. Gaskiya in ka fita daga cikin wannan dajin kar ka sake zama a cikin wannan garin, ka canza gari ka koma can nesa da wannan ƙauyen, don in dai har kana wannan ƙauyen za su iya zuwa har nan su ɗauke ka su tafi da kai. Bayan safiya ta yi da 'yan dabarun wannan dattijo, inda ya min wata dabara ya ce in saka ganyaye ga baki ɗaya a jikina na rufe jikina, inda ya ringa tafiya tamkar wani ɗan tsako ne wanda yake tafiya a cikin daji. Inda in na yi tafiya kaɗan sai in tsaya kamar wata 'yar ƙaramar bishiya ce a gurin. Na shafe kusan awa 2 ina tafiya a haka, inda yunwa da ishin ruwa ta takura wa rayuwata. Haka dai na ƙuƙuta na ta tafiya a haka, ina ta tafiya har Allah ya sa na fito daga cikin wannan dajin ba abin da ya same ni. Inda yanzu ma wannan shigowar da ne cikin gidan nan dan in ebi kaya ne garin nan gabaki ɗaya ba zan sake dawowa ba, saboda na ji gargaɗin da wannan dattijo ya faɗa min. Ya ce in dai na kuma dawowa to ni da rayuwa har abada za su zo har gida su ɗauke ni su tafi da ni, su sadaukar da ni ga wani ƙaton gunkinsu. Yanzu dai gaskiya ni dai ku bar ni in haɗa kayana in yi tafiyata, sai kuma Allah ya sake haɗa mu da ni da ku abokaina. Inda ya haɗa kayansa ya fita ya bar gidan ya tafi nesa da wannan ƙauye, bai sake dawowa ba har abada. To mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labari. Ka ci gaba da danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sannan kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana sharing, ta inda za mu ci gaba da sheku da mazgo maka labarai masu ban ta'ajibi, ban tausayi, kai har ma da ban haushi.